zan fara bidiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, a daidai wani lokaci ga bidiyo zan yi wanda zai nuna wa mutum yadda zai yi KYC na Fi Network idan har ya samu wannan gayyata daga core team na Fi Network. Da ya zan gane Fi Network sun gayyace ni in yi KYC. To ga da yadda za ka gane Fi Network sun gayyace ka domin ka yi KYC. Idan har ka shiga cikin application ɗinka na Fi Network da zimmar za ka kunna mining ɗinka, kana shiga sai ka ga an rubuta ma wannan saƙon kamar yadda yake a wannan dashboard ɗin na wannan abin namu na yanzu. Ga shi nan guri da na zagaye a saman gurin an rubuta you are now eligible for KYC process. To a daidai wani lokaci ka tabbata ana gayyatar ka ne domin ka yi KYC na Fi Network. To yanzu me zan yi idan na ga wannan sako shine ga guri nan an rubuta open Fi browser. Za ka taɓa gurin kamar haka. Bayan ka shigo zai kawo ka guri kamar haka, ga again an ƙara rubuta ma sign into Fi browser. Again za ka taɓa gurin kamar haka ka shiga. To zai shigo da kai cikin opera ɗinka, daga baya zai fita imai da kai cikin Play Store idan har baka da Fi browser, da nufin ka yi downloading na Fi browser. Idan kuma kana da Fi browser, to direct zai shigar da kai cikin Fi browser ɗinka kamar yadda ni ma yanzu nawa ike ƙoƙarin shigar da ni. Gashi yanzu haka ya shigar da ni cikin Fi browser. Ga guri nan an rubuta Fi KYC ko kuma KYC.Fi. Sai ka shiga gurin kamar haka. Ta shiga gurin, ga guri na rubuta allow za ka taba shi, zai ƙara sacin da kai kamar haka. Nan ma za ka jira shi. Yawa, masha Allah. Abin da kake da bukata yanzu za ka zo ka taba nan gurin, ga kibiya nan, domin suna maganar type or select country from your ID. To sai ka zo ka taba. Yanzu abin da za mu yi, za ka rubuta Najeriya. To ga Najeriya ta bayyana, ga ta nan. To muna taba ta yanzu za ta tsalle ta koma can gurin. To ta shigo gurin da muke da bukata. To a nan gurin abin da za ka yi, ga wata kibiya again, sai ka zo ka dan taba ta domin ka je kai selecting na kalar ID card din da za ka yi amfani da shi. Mu ga wanda za mu yi amfani da shi nan, premium NIN slip, mun taba shi. To sai ka tsaya ka lura, ga wasu akwati guda uku za ka yi tik a kansu. Ga na farko nan, ga na biyu nan, sannan ga na uku nan gurin. Za ka yi tik kamar haka. Za ka zo ka taba I agree, sai ka taba na biyu, sai ka taba na uku. Ga go a rubuta last go. Ta yanzu za mu tafi. To in ka zo nan gurin za ka taba next, za a ƙara taba next, za a ƙara taba next, za a ƙara taba next. To a yanzu za ka sa musu national ID card ɗinka na plastic da kake da shi. Wannan za ka sa musu national ID card ɗinka na plastic. Ya za a yi, za ka taba I am ready nan gurin. Nan za ka taba. Kana tabawa zai kai ka gurin da za ka sa national ID card ɗinka. Bari mu taba gurin mu ma. Ga guri na an sa add from. Hoto za ka sa gaban hotonka kenan. Bari buɗe kyamara. Ba matsala. yawa yanzu mun ɗau hoto, bari mu danna nan good.
yawwa mun tura shi, bari mu ƙara ɗaukan bayansa. Bayan ka dauki wannan hoto gaba da baya sai ka zo ka danna next step. Ga next step ga inda za a kawo ka nan gurin, za ka sa first name ɗinka, nan last name, nan kuma idan kana da suna na uku middle name za ka sa shi. Sannan nan gurin ga wata kibiya za ka ɗan taɓa ta kaɗan da nufin za ka zaɓi yanayin da kake, mace ne kai ko namiji. Nan kuma guri ne za ka sa date of birth ɗinka, shekaran haihuwa. Nan gurin kuma guri ne za ka sa number ID number ɗinka, manufa number da ke jikin ID card ɗin naka za ka sa ta a nan gurin. Sannan ga shi nan za ka zo again za ka select na Najeriya. Bayan ka sa Najeriya sai nan gurin za ka zo ka sa adireshin ka da kake amfani da shi. Wannan address line 2 wannan optional ne, ba dole ba ne. Sannan kuma ga guri nan an sa city, za ka zo ka rubuta garin da kake, misali idan Kano ne za ka sa Kano. Sannan nan gurin kuma again za ka zo ƙara tafa sunan garin naku, manufa in Kano din ne again ka sa Kano. Ga nan gurin an rubuta zip postal code, nan kuma za ka sa postal code ɗinku. Nan gudun kuma za ka sa expiring na ID ɗinka da kake amfani da shi, ko kuma expiring ID, manufa yaushe ID ka ɗinka zai yi expire. To amma idan ba za ka sa wannan ba sai ka zo nan gudun ka danna, manufa kana neman ganin cewa ID ka ɗinka ba zai expire ba.